Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara masa yarda ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wani aiki ne ya fi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka bauta wa Allah kada ka haɗa shi da abokin tarayya. Ya ce sai wani aiki ke binsa, sai ce ka yi sallah a lokacinta. Sai ce sai wani aiki, ya ce sai ka kyautata wa iyaye. Ya ce da na nemi ƙari da ya ƙara min, amma sai na tsaya a nan uku. Kun ga nan haƙƙin tauhidi kaɗaita Allah ka haɗa shi da abokin tarayya, haƙƙin iyaye da suka haife ka, babanka da babanka, duk yadda za ka yi ka kyautata musu, duk yadda za ka yi ka zauna da su lafiya, kowane iri ne kuwa, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ko masu nagarta ne ko marasa nagarta ne, abu ɗaya ne Allah bai yarda kai musu ba, shine in sun ce kai shirka Allah ya ce kada kai. Sannan yin sallah a kan lokaci, kada mutum ya bari yana cikin hankalinsa, yana cikin hayyacinsa, yana cikin damarsa da ikonsa har ya bari lokacin sallah ya fita bai yi ba, wannan wulhaƙanta addini ne. So da mu tsare waɗannan muhimman ayyuka guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mafi daraja aiki, shine bautawa Allah shi kadai, kada a haɗa shi da abokin tarayya, ko a cikin zatinsa, ko a cikin rububiyarsa, ko a cikin uluhiyarsa, ko a cikin sunayensa da siffofinsa, da kuma kula da sallah da koyon ilimin sallah da yin sallah din yadda annabi ya koyar da ita, da kuma kula da haƙƙin iyaye da martaba su da mutunta su, musamman in sun mutu kai musu addu'a, ka biya musu bashi, ka gyara kurakuransu, ka ci gaba da zumunta da 'yan uwansu, ka dinga kyautatawa abokansu, ka kuma yi musu sadaka jariya. Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan nasihohi. Wassalamu alaikum.